Shin ka san cewa duniya mafi kusa da mu wato Venus ita ce duniya mafi hatsari a solar system ɗinmu? Kafin mu je cikin labarin, idan yau ne farkon haɗuwata da kai, ka yi subscribing sannan kuma ka yi liking. Ƙwarai, duniyar Venus tana ɗaya daga cikin duniyoyi mafi hatsari a solar system ɗinmu. Ana kiranta da suna 'yar uwar duniyarmu, amma kada ka kuskura ka kwatanta su. Domin akwai wasu abubuwa masu ban tsoro a duniyar Venus, shi yasa na ce kada ka kuskura ka kwatanta su. Saboda haka, ku saurara ku ji abubuwan ban tsoro da ke cikinta. Wannan duniyar zafinta yana kaiwa har 475 degrees Celsius na ma'aunin zafi. A takaice dai zai iya ƙona kowace halitta da ta kuskura ta shiga wannan duniyar. Gajimaren da ke cikin duniyar Venus ba ruwa bane a cikin shi. Yana ɗauke da wata guba wadda ake kira sulfuric acid. Yana ƙona duk wani abu mai rai da ya shiga a cikinta. Iskar wannan duniyar guba ce, carbon dioxide da acid. Ko da a ce jirgin sama zai shiga a cikinta na second ɗaya, to za ta ƙone shi tamkar gwangwani. Duk da haka, ana kiran Venus da morning star ko kuma evening star saboda yadda take kyalli a sararin samaniya. Darasi akan wannan duniyar, abin da take nuna mana, abin da ke kyalli daga nesa ba lalle ne ya zamo zinare ba. Idan kuna jin daɗin labaran da nake kawo muku, ku yi liking, subscribing da kuma share.